الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، نبينا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dangane da abin da ya shafi maudu'in da aka bamu shine magana akan alakar matashi dan gwagwarmaya da kuma hadafin halitta ta mutum, ma'ana hadafin halitta ta dan adam. Shi mutum muhalli ne na wato wurin ɗora takalifi na Allah subhanahu wata'ala, ma'ana muhalli ne da Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi domin ya ɗora wasu wazifofi da wasu nauyuyyuka akan shi wannan mutum din. Daga cikinsu akwai su matasa. Haka takalifin da a matakin farko hadafin yana a kan kowa ne bitasawi, ma'ana a bisa daidaito ba tare da fifikon wani ba. Wala Allah sai dai kila keɓancewar da aka yi wato saboda muhimmanci da kuma khususiya wadda su matasan suke da, wanda kila waninsu a cikin mutane a marhalar da suke baida, tare da kowane mutum shi ma yana da tashi khususiya. Hadafin halitta Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shi a cikin alkur'ani kamar yadda muka sani cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci, Allah yana cewa ni kuma ban halicci aljanu da mutane ba face sai dan su yi bauta. A wata aya ta daban yana bayyana dalilin yin rayuwa da mutuwa, yake cewa alladhi khalaqal mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato Allah kenan wanda shine ya halicci mutuwa da rayuwa dan me liyabluwakum, domin ya jarabta ku, wato ya ga wane ne zai fi kyautata aiki. Kamar yadda aka sani cewa bauta ko a ce wani aiki ba zai taɓa yiwuwa ba sai da sanin shi aiki ɗin. Haka zalika kuma sanin aikin ba zai zama cikakke ba sai da sanin wanda ya sanya aikin, domin da sanin wanda ya bada aikin ne za a iya gano ya kamata a yi bauta idan a yi aikin daidai da sha'anin shi wannan wanda ya sa wannan aiki ɗin. Shi yasa ya zo a ruwayoyi cewa ɗaya daga cikin ahlul zikri alaihimus salam yana cewa ai da Allah subhanahu ta'ala yake cewa illa liya'rifun ai illa liya'budun ai illa liya'rifun, ma'ana ba dan kuma sai dan su sani. Haka zalika ya zo a hadithul qudusi an kawo cewa subhanahu wa ta'ala yana cewa kuntu khanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'raf fa khalaqtu al-khalqa likay u'raf. Na kasance taska boyayya. Allah kenan yana bayanin cewa ya kasance taska boyayya, sai ya so a san shi, sai ya halicci halittu don a san shi. To falsafar da take cikin wannan maganganun da suke daga aya da ruwaya shine sai an san Allah subhanahu wata'ala, sannan a san siffofinsa, sannan a san ya yake so a rayu, ya yake so a yi mishi aiki, me yasa ya yi. So haka ibadar ba za ta cika ba dole sai da sani. To galiban hanyar bauta muna iya cewa ra'isan hanya, manyan hanyoyi su ne guda biyu. Misali
janibin aƙida da janibin abin da ya shahi aiki, wato fiqhul akbar da fiqhul asgar. ma'ana fiqhul akbar aƙida, wanda a cikinta ana kira ne zuwa ga imani da samuwar Allah subhanahu wata'ala da kuma ɗayan tashi da kuma sauran duk sanin da yake ƙarƙashin wannan janibi. Sai kuma janibi na aiki, wanda shine fiqhul asgar, wato fiqhu wanda mutum zai san ibada, janibin ibadu, sallah, azumi, zakka da sauransu, da kuma janibi na abin da ya shafi mu'amala, kasuwanci, aure da sauran sha'anuna irin wayannan. So addini bai keɓanci iya wayannan wuri ba, saboda addini yana da alaƙa da rayuwa ne baki ɗaya. Babban abin da mutum yake fuskanta shine idan ya yi duba zuwa kansa zai tarar da akwai wasu ɓangarora biyu a tattare da shi. Shine menene ma'ana akwai wato bawa'ithul khair, wasu abubuwan da suke tunkuɗa shi zuwa ga alkhairi, da kuma nawazi'ush shar, wato wasu abubuwan waɗanda suke jan shi su kai shi zuwa ga abin da yake aikata sharri. ma'ana to tsakanin waɗannan ɓangarori ɗin mutum zai tarar da rikici da gwagwarmaya ta kowane ɓangare yana ƙoƙarin ya jaye mutum don ya zama cewa yana ɗa'a gare shi ne. ma'ana janibin alkhairi yana kira, janibin sharri yana kira, suna ƙwami wa junansu a dakhil ɗinka kai ɗinnan, sai ya zama ka zama wato farfajiya, fagen daga na wayannan abubuwa. To tare da ikhtiyari, tare da zaɓi da Allah subhanahu wata'ala ya baka, sai ya zama kana iya ƙin wato karɓa ma abin da yake janibi na sharri, sai ka karɓa ma abin da yake janibi na alkhairi, wanda za mu iya fassara wayannan goshin guda biyu da goshin gaskiya da goshin bata. Wannan a cikin ka ke, ma'ana wani mutum yana rayuwa ta gwagwarmaya, to wa zai sallama ma? Zai sallama ma alhaqqu ne ko kuma zai sallama ma bada? So wato rikici ne tsakanin hankali da adiba, hawa. Da yake adiba wato karkata ce ta zuciya zuwa ga abubuwa da suke a waje, wanda zuciya tana karkata zuwa gare su wato da jazaba. So shi kuma hankali wato yana tahdidi, yana iyakance maslaha ne da abin da yake mafi amfani ga shi bawa. A babin misali, kwamin da yake tsakanin hankali da ita adifa ɗin shine kamar kana jin yunwa ga abincin nan shi kaɗai ne, kuma kana jin yunwa, amma abincin nan akwai guba a ciki. A maili na zuciya na adifa wanda yake tattare da kai, yana jan ka zuwa ga kaci abincin, kana son ci, amma kuma hankali yana yi maka tahdidin cewa babu maslaha a cin wannan abincin, saboda wannan zai kai ka zuwa ga cutarwa mafi girma. Da haka ka yi dako da neman wani ba wannan ba, saboda wato tsallakar da kai daga wannan cuta ɗin mafi girma. So me yasa hankali ya yi wannan hukuncin? Saboda ya san da abin da shi wannan abincin ya kunsa. To haka zalika idan mutum ya san wato muni da hatsarin ayyukan da suke na sharri, wanda suke wakiltar saba ma Allah subhanahu wata'ala, da ya san hatsarin da suke ciki, to da bai buƙatar zuwa ga a gargaɗe shi na kare ya ci, da hankalin shi kawai ya wadatar da shi da ya yi mishi wannan hani din. Kamar yadda mutum
yana da masaniya akan hatsarin abin da shafi transformer, matattarar wuta, da haka ko baya cikin haicin shi baka ganin ya tunkari wannan wurin, saboda ma'arifar da hankali yake da ita sai zama hankali ya kame shi daga wannan. To haka zalika sani yana da wato rawa muhimmiya mai girma wadda yake takawa a wurin wato taimaka maka wurin bin gaskiya, wato bin daidai, bin da'a ta Allah subhanahu ta'ala, da kuma barin abin da yake sharri, goshi na bata. So kamar yadda ake da wannan rikicin, ake wannan kwame a cikin mutum, to haka kuma ana kwami a cikin al'umma, ma'ana a society akwai wannan, akwai rikici tsakanin goshi na gaskiya da goshi na bata, ma'ana akwai rikici tsakanin bangare na alkhairi da bangare na sharri. To gwagwarmayar da mutum yake yi a cikinsa ta hanyar zama ya yi muƙawama, ya yaƙi wato zuciyarsa wurin bauɗe ma saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala da komawa zuwa ga da'a da tabbata a kai, to haka zalika a waje ma ba wai gwagwarmayar ta ƙare ba ne. A nan ma wancan shine jihadul akbar, kamar yadda annabi ya yi bayani, shine jihadi mafi girma. To a waje ma a sharri akwai masu wakiltarsa, alkhairi akwai masu wakiltarsa. To ba za ka guje ma wannan rikicin da wannan gumurzun da ake a waje ba tsakanin gaskiya da bata. Wazifarka ita ce fuskantar wannan dagar, amma kuma tare da tahdidin wato ina gaskiya take da mara mata baya. Baka da hali na uku bayan goyon bayan daidai, wanda daidai yana nufin yin bauta ta Allah subhanahu wataala, goyon bayan shi bauta ce ta Allah, kasancewa tare da su bauta ce ta Allah, kunu ma'as sadiqina, umarni ne na Allah. Sharri bauɗe masa da ƙin karkata zuwa gare sa da bara'a gare sa, shi ma bauta ce ta Allah, da'a ce ga Allah subhanahu wataala wurin bauɗewa ne. La tarkanu ila alladhina zalamu, saboda dukkanin nau'o'an sharri yana ƙarƙashin wato unwani na zalunci. So masu wakiltar bata suna nan suna ta aiki, masu wakiltar gaskiya suna nan suna ta aiki. Tunda Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa wannan doron ƙasa ɗin, ya saukar da Adamu alaihi salam a cikinta, har Allah subhanahu wataala ya azurta Adamu da 'ya'ya, to tun daga wannan lokacin rikici ya fara a tsakanin mutane, ma'ana yadda ma akwai rikici tsakanin mutane wanda ɗayan suna wakiltar shiriya, wakiltar gaskiya, ɗayan suna wakiltar bata, ƙarya, inda ɗaya daga cikinsu ya kashe ɗaya. To tun daga wannan lokacin mazlumai su ne akan haɗi na wato habi, shi kuma ƙabila da ya ɓanna, shi kuma duk wani masharranci yana akan nasu haɗin ne. To tun daga wannan lokacin hanya take hanya biyu, hanya ta waɗanda aka zalunta da hanya ta waɗanda suke zalunci, ma'ana hanyar ma'abuta gaskiya da ma'abuta bata. Adamu alaihi salam da Hawwa da Habil suna wakiltar ma'abuta gaskiya, suna wakiltar wato mazlumai, suna wakiltar wato ainihin haɗi na ɗa'a ta Allah subhanahu wataala. Shi kuma ƙabil da ya ɓanna yana wakiltar wato janibi na sharri, janibi na ɓata, janibi na wato ainihin faɗa da gaskiya, janibi na ƙoƙarin murƙushe gaskiya. To haka lokaci da zamani ya dinga cirata, zamani ya dinga zuwa da ire-irensu,
babu wani lokacin da babu wani. To menene wazifarka a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, matashi ko ba matashi ba? Menene wazifarka a matsayinka na gwagwarmayar wato da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tabbata akan abin da yake so? Saboda kamar yadda su Malam Hafizullah suka gaya mana, wannan harka ta musulunci ba wani abu bane koma bayan musulunci, ma'ana abu ne wanda muna dabbaka musulunci. So me wazifarka da ta hau kanka? Allah ya shakhasa maka ka kasance tare da masu gaskiya, ya shakhasa maka ka bauɗewa marasa gaskiya. In ka kuma kace za ka zama hali na tsakiya, to zai zama matsayinka bai wuce wannan sahabin ba da yake a zamanin Imamu Ali, wanda idan lokacin da tsananin rikici ya kasance, fada ya kaure mai tsanani tsakanin Imam Ali da Muawiya, shi in za a yi sallah sai ya je wurin Imamu Ali ya yi sallah, in za a ci abinci ya je wurin Muawiya ya ci abinci. In aka zo yaƙi sai je ya samu wani tsauni ya hai yana kallo. Aka tambaye shi me yasa, ya ce saboda sallah a wurin Imam Ali ta fi cika, abinci kuma a wurin Muawiya ya fi maiko, shi kuma hawan tsauni shi ne wato aminci. Da haka duk wanda ya nasara yana tare da shi. Da haka wannan bai sauki wazifarsa ba, kuma hali ne hali na nifaq, na munafurci. Dole duniya ya zama kana a tare da gaskiya. Rashin kasancewa ka tare da gaskiya, tare da da'a ta Allah, yana nuhin mi, yana nuhin taimakon wato makiya Allah, taimakon haɗina azzalumai. So al'amarin da ya shafi ibada, za mu iya tsakanin alaƙar matashi da ita wannan ibada, za mu iya fahimta ta cewa wato wani abu ne wanda yake gudana a rayuwarsu tun a cikinsa har waje. So ba za ka iya raba kanka da bauta ba, in ma ka yi bautar Allah subhanahu wa ta'ala, in ma ka yi bautar wani Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ya hau kanka shine bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba waninsa ba. Sani shi zai taimaka maka sanin ya za a yi kai aƙidarka ta inganta, ya za a yi aiki ka yi shi yadda ake bukata, ya za ka mu'amalanci mujtami'i, ya za ka yi tasirifin wasu baiwawwaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka a wurin wato tafiyar da su a bisa abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so.